Waiwaye adon tafiya, yau za mu tattauna ne akan 'yan siyasan ƙaramar hukumar Lere. Ku biyo ni ku sha labari, ku ji abubuwan da za mu tattauna da al'umman ƙaramar hukumar Lere. 'Yan siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kake so ya yi takwas bayan ya yi takwas ya ƙara shekara takwas? Zinariya. Me yasa? Saboda wannan mashin ne ya yi. Siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kake so bayan ya yi shekara takwas kuma ya ƙara shekara takwas? Zinariya. Me yasa? Saboda ita ne ta kafa mana makarantar kwamfuta wanda har ƴaƴan mu kallon mu kanmu mun yi mangawa wanda za ta kafa kwandala a hannu. A 'yan siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kake so bayan ya yi takwas ya ƙara takwas? Zinariya. Me yasa? Saboda tana da hali mai kyau. A 'yan siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kake so ya yi shekara takwas bayan ya yi shekara takwas kuma ya ƙara shekara takwas? Me yasa? Saboda ita kadai ce za ta yi masa alƙawari a cikin tafiya ba tare da sai an jima ba. Mun gode da jin wannan ra'ayi naka. A 'yan siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kike so ya yi shekara takwas bayan ya yi shekara takwas kuma ya ƙara shekara takwas? Me yasa? A 'yan siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kake so ya yi shekara takwas bayan ya yi shekara takwas kuma ya ƙara shekara takwas? Munira Suleiman Tanimu, Zinariya. Me yasa? Saboda tun da ake zaɓe a wannan ƙaramin hukumar da ba ana tsara samun cikakkiyar ga cikakkiyar kamata. Siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kake so ya yi shekara takwas bayan ya yi shekara takwas kuma ya ƙara shekara takwas? Nima. Me yasa? Saboda tana da kyawun zuciya. Siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kake so ya yi shekara takwas bayan ya yi shekara takwas kuma ya ƙara shekara takwas? Zinariya. Me yasa? Saboda ita ta bani jari wanda yanzu ga shi har yanzu ina cire kaɗaina da ɗan uwana kuma duk ana alfahari da haka. A 'yan siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kake so bayan ya yi shekara takwas kuma ya ƙara shekara takwas? Zinariya. Me yasa? A 'yan siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kake so bayan ya yi shekara takwas ya ƙara shekara takwas? Me yasa? Saboda mata suna da muhimmanci a cikin siyasa da suna. A cikin 'yan siyasan ƙaramar hukumar Lere, wane ne kake so ya shekara takwas bayan ya yi shekara takwas kuma ya ƙara shekara takwas? Zinariya. Me yasa? Saboda tana kokari wajen ganin ta kawo wa mutanen karamar hukumar da ci gaba. To mun gode da jin wannan ra'ayi naka. Ga yadda muka je muka ji ra'ayoyin al'ummar ƙaramar hukumar Lere. Lalle wannan jajirtacciyar 'yar majalisa ne wanda al'umma ya kamata a ce suna koyi da ita. To, a nan fa muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Sunana Anas Abdullahi. Ku saurare mu nan gaba muna nan dawo muku ba da daɗewa ba da wani muhimmin shiri mai ƙayatarwa. Bisalam.